the old currency continues to be legal tender till January 31, 2023. So Gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya bayyana cewa tsoffin kuɗin za su ci gaba da aiki zuwa 31 ga watan nan na Janairu, amma daga nan sai sabbin kuɗi kadai. Fargabar rashin wadatar sabbin kuɗin da zuwa yanzu alƙaluman bankin na nuna an buga kimanin naira miliyan 500 ne na karuwa, kuma wa'adin dakatar da tsoffin kuɗin na karatowa. Sanata Haruna Garba, wanda masanin harkokin kuɗi ne, ya ce bin shawarar majalisa da tura daina canjin zuwa watan Yuni ne mafi a'ala. Abin tsoro ma shine bankin duniya sun ba da shawara ya yi sau 3 suna gaya wa Najeriya cewa fa wannan abin abi a hankali, domin maimakon a samu sauki sai ma abin ya zama na azamin problem. Saboda ka ni a ra'ayina gaskiya lokacin canji na farko dai tukunna a ɗau lokaci kamar yadda rashin asibiti suka faɗa kan yi ta zuwa watan 6. Wannan ni na goyon baya wannan abu 100%. Kuma bai kamata dai National Assembly ta ba da resolution kamar yadda na faɗa ɗazu wani kuma ya zo ya ce a'a ko kuma ya ƙi magana a kai, ni na ga ba kyauta ba daidai ba dole ba su dama. Mutane masu masana tattalin arziki sun ce wancan canji da aka yi na zamanin Buhari yana soja ya sa mutane da yawa sun talauci ba su sake dawowa daidai ba. Wannan ma suna fargabar in dai wannan abun irin abun da za a iya maimaitawa kenan. Su abin da National Assembly suka ce yanzu babu wani magana 31 ga watan 1 babu shi. Dan majalisa guda Jika Zaure da ke ci gaba da aikin binciken cajin shigarwa da fitar da kuɗi a banki ya ce illar da canjin zai kawo ba ma zai misaltu ba. Saboda haka matukar gwamnati bata shiga cikin maganan nan ba, malamai da manyan ƙasa ba su fito sun yi magana ba, lallai za a faɗa wani masifar da ba a taɓa tsammani ba daga nan zuwa 'yan kwanaki. Domin matukar aka ce wannan wa'adi za a tsaya a kansa, sannan kuma duk mutumin da ya kawo kuɗi zai ajiye, ba za a canja mai ba sai dai ya ajiye a banki ya tafi. Wanda suke ma hada-hada da kuɗi ya za su yi hada-hada kenan. Sannan yanzu ka ce duk mutumin da ya kawo kuɗinsa ba za ka ba shi takardar kuɗi ba sai dai ya ajiye account. To kuma in ya zo ɗauka ma ka ce ba zai ɗauka a kanta ba sai dai ya tafi ATM, kuma ka yi adadin 20,000 wanda yake saye da sayarwa na miliyan 2 miliyan 3 an kashe shi kenan ba zai iya yin wannan kasuwancin ba. Sannan mutumin ƙauye zaka je ka nuna mai kwamfuta ne ka ce ya kara ta shi kenan ya baka kaya. Kuma ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya sani talakawan nan da suka zaɓe mu a wannan gwamnatin za a yi musu illa a ƙauyuka domin za a hana su hada-hada saye da sayarwa da kuɗi, kuma ba su da banki ba su da intanet, a wasu wuraren ma ko hanyar mota babu. Wasu bankuna sun tura sakon cewa za a iya samun sabbin kuɗi a na'urorin ATM a faɗin ƙasar da damar fitar da kuɗi naira 100,000 ga ɗaiɗaiku, 500,000 ga kamfanoni. Mutane na ci gaba da nuna damuwa kan yadda wannan lamari zai kasance, musamman ma waɗanda ba su da wadata.